barkanmu barkanmu da rana. Afuwan yanzu da tashi ne, kun san mu safiyan mu haka take. Ta kan kama 3-4 ne. Azahar ita ce muke mai wasan asuba. Tashi a yi wataran a ci gaba wataran kuma a tashi. So jama'a na tashi ban ji daɗi ba wallahi abin da wani ya yi. Na ga ya ɗauko wani audio yana sawa ni da kai in baka sirri na. Ni da kai in zauna in magana da kai da zan iya yi da kai ba zan iya yin da wani ba. Ka ɗauka ka fito da shi ka sa hotona. Da na yi da kai wani ne yayana ya haɗa ni da shi. Ban taɓa ganin sa ba, ya dai ce min ɗan unguwarmu ne Gwammaja kuma na bashi amanna. Saboda ganin ya ce Gwammaja ɗan uwana ne. Amma na yi masa audio na tura kawai ya saki audio saboda me? Wacce ka tura wa saboda ta yi mami. Ta baka kuɗi ko me? Nawa za ta iya baka? Me zai ma? In sulhu za ka yi da wa za ka yi sulhu? Da wanda ya isa ai faɗa da shi. Ka taɓa ganin kare yana haushi an kula shi? Ai da sun mun ɗaukan kare da suke ganin haushi ne magana sai su ƙyale ni.